Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma. Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro Assalamu alaikum. Wani al'amari kashi na biyu. Su Asad janye Anur suka yi da ke ta faman yunkurin dukan John, kallon gawar sojan da ke kwance a ƙasa ko shurawa bai yi ba. Yanzu shikenan an kashe shi daga zuwa taimako. Wannan wani kalar bakin zalunci ne ake a wannan gari. Anur ya faɗa a cikin zuciyar shi. Ina gafa wannan sojan makasarka yake nema, domin zaluncin shi yayi yawa. Ku ga yadda ya hallaka ɗan uwan shi ba tare da tausayi ba, bare kuma imani. Anya tafiyar mu za ta yi daidai da tashi kuwa? Cewar mu ne cike da jimami. Ni ma na fara tsorata da halin wannan mutumin. Yanzu ko da kaddara ta faɗa a ɗaya daga cikinmu, haka zai hallaka shi muna ji muna gani? Mu ne ba ta faɗa tare da yin zaman yan bori. Ba zai yiwu ba, dole mu ɗauki mataki. Mu ba bayi ba ne, aiki muka zo yi ba bauta ba, bare kuma su mulka mu. Ya zama wajibi mu tashi tsaye tun kafin wankin hula ya kai mu dare. Asad ya faɗa cike da takaicin kisan da aka yi ma soja. Sauran sojojin gawawwakin suka ɗauka tare da buɗe mota suka jefa su waje. Gudun motoci ke shekawa ba tare da wani tsaiko ko kuma cunkoso ba. Wata unguwa suka ƙaraso mai cike da bishiyoyi gami da wasu fararen duwatsu baje birjik. Wasu irin gidaje da aka kera da zallar farin dutse, ga wasu kalar manya-manyan bishiyu masu rassa har cikin gidajen. Yanayin unguwar kaɗai zaka kalla ka tabbatar akwai matsala, domin komai da ke cikin unguwar ya sha bamban da na wannan zamani da muke ciki. Komai kalar na zamanin da ne da ya shuɗe. Yanayin unguwar kuma kallo ɗaya zaka yi mata ka tabbatar da babu kwanciyar hankali a cikinta, ganin yadda aka farfasa gilasan motar ga kayayyaki a barbaje. Fakin motoci suka yi a take, sojojin suka fito tare da ɗana bindigunsu. Buɗe musu mota aka yi, su ma duk suka firfito tare da yin tsatsaye. Wani katafaren gida ne aka kera da zallafarin dutse. Faɗi haɗi da tsayin ginin ya sha gaban kwatance, domin gida ne na gaban kwatance. Yanayin shi da tsarin shi kaɗai zai tabbatar maka da gida ne mai matukar faɗi da kuma tsayi. Wannan shine gida na farko da za mu fara kai taimakon gaggawa ciki. Kowa ya ankare, domin akwai haɗari a tattare da ginin. Za mu shiga ne mu kwaso mutanenmu da ke ciki, cewar John yana mai shigewa gaba. Sanya su Anur sojojin suka yi a tsakiyar su tare da shigewa cikin ginin. Waje ne mai kama da ma'aikata, zubin shi da kuma tsarin shi yayi kama da na asibiti. Kutsa kai suka ci gaba da yi. Ƙananun wurare ne masu kama da ɗaki birjik. Cikin wurin ga wasu hanyoyi da za su sada ka da mabambantan wurare da ke cikin asibitin. Cike da sanda sojojin ke takawa da bindigoginsu a hannu. Wata kofa suka buɗe domin alamun mutum da suka gani. Mace ce zaune ta juya baya, gashin da ke kanta ya rufe mata fuska. Ɗaya daga cikin sojojin aka umarta da ya shiga ya fiddo ta. Da bindiga a hannun shi ya shiga tare da dafa kafaɗarta. Tamkar yin wata canzaki haka ta rarumi sojan nan, ta buga da ƙasa ta haye tana ƙoƙarin kafa mishi haƙora. Bige-bige suka fara, tana yagar jikin shi da aka yi finta zako-zako. Nasarar jefar da ita ya gefe tare da miƙewa ya ɗauke bindigar shi tare da gyara tsayuwa. Ilahirin jikinta duk jini ne, miƙewa ta tana layi, kanta ya karkace gefe, gashinta duk ya ɓaci da jini. Ganin yadda take ƙoƙarin sake kawo mishi hari ya sa shi sakar mata bullet a ƙafa. Tsaye ta kiƙiƙam ba ta faɗi ba, face kallon shi da take tana layi. Babu ɓata lokaci suka buɗe mata wuta har sai da ta faɗi. Ƙarar fitar bullet da John ya ji ce ta sanya shi ya dawo da baya da sauri. Gawar mace da ya gani nan ya tambaya abin da ya faru. Sannan suka faɗa mishi gaskiyar cewar faɗa ya da ita ta yakushe shi. Tabbas John kashe shi zai yi, ya sa suka ɓoye mishi gaskiya. Tafiya suka ci gaba da yi har suka ƙaraso wani wuri mai kama da ɗakin taro. Wani ɗaki ne a cikin wurin a kulle gyam. Ganin yadda aka farfasa kayan wurin ya sa suka sa sojoji biyu buɗe ƙofar. Tsalle suka yi tare da yayyaɓe sojoji biyu
da suka buɗe ɗakin. Ihu suke na neman taimako. Sauran horo ɗin zagaye sojojin suka yi. Umarnin buɗe wuta John ya yi, nan fa suka shiga lugudan wuta. Wasu ana harbin su suna kawo hari. Adadin yawansu ya sa wasu suka dare domin ganin kisan da ake yi musu. Harbin su ake amma ba sa faɗuwa, bare asaran za su mutu. Ihun wani soja suka jiyo, don haka a hanzarce suka juya. Tamkar kuda ya baibaye Kashi, haka suka rufe shi suna tsotse jinin jikin shi. Ganin wannan tashin hankalin ya sa Muniba yanke jiki ta faɗa a sume. Rike ta suka yi tare da fara jijjiga ta. Basu ankara ba suka ga horo na bullowa ta kowace kusurwa, tamkar ana harbo su. Kafin su yi wani yunkuri tuni sun kewaye su. Ku dunkule wuri ɗaya, John ya faɗa a tsawace. Ganin yadda suka cika wurin tamkar ana harbo su ya sa Munib sungumar Muniba ya sa aka faɗa, jikinsa na girma. Shi ma kaɗan ya rage ya sume. Addu'a zami, wannan shine lokacin addu'a da kuma tashi tukuru mai yaƙi. Cewar Annur yana mai gyara tsayuwarsa. Tabbas da sun manta da addu'a, amma yanzu tunatarwar da Annur ya musu sun tuno da ita. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Suka ringa karantawa a cikin zuciyarsu. Duk wani horo da zai rabe sa Annur bugu ɗaya suke yi mishi ya zube ƙasa mace. Harbin su ake yi amma ba sa faɗuwa, bare kuma su mutu. Sai dai kaga sun miƙe tamkar ba su ba, suna kawo mugun hari. Sojoji lura suka yi da ba sa mutuwa, sai dai in kansu aka buga to a nan take za su zube ƙasa matattu. Ganin illar da aka fara yi musu ya sa horon suka fara yi masu sojoji zari ɗaiɗai. Kana tsaye za ka ji sun fisge ka, kafin ka ankare sun yi maka rumfa suna tsotse jininka. Ihu gami da kururuwar sojoji ne kaɗai ke tashi a wannan wurin saboda kisan gillar da aka fara yi musu. Kafin a ɗauki wani lokaci mai tsayi tuni sun hallaka akalla soja 10. Wata kofa Annur ya hango kuma da alamu hanya ce. Alamu yawa Munib da kuma Asad da su hanzarta buɗe kofar, shi kuma yana tsaron su tare da hallaka tukwan horo da wai kansu. Bindiga suka sa tare da balle kofar da ƙarfin tsiya. Shigewa suka yi da gudu, Aswad ta take musu baya, sojojin ma a guje suka fara shigewa. Ganin wannan dabara da aka yi musu yasa suka biyo John, shi kaɗai ya rage yana gab da shigowa. Wani horo ya damƙi kafar shi suka faɗi ƙasa. Ƙoƙarin cizon sai kawai yake, ga bindigar hannun John ta faɗi, yana gab da kafa mishi haƙora a wuya, ga kuma dandazon sauran sun kusa cin mishi. Ƙarar bindiga tare da faɗuwar wannan horon na saman shi ya sa shi duba bayan shi domin ganin waye wannan ya ceci rayuwar shi. Annur ya hango yana miƙo mishi hannu alamun zai taimake shi ya tayar da shi. Ganin sauran na gab da ƙarasuwa. Tabbas da yana da hali da yanzu hallaka Annur. Rayuwar shi kaf bai san me faɗuwa ba sai da ya gamu da Annur. Komai za a yi Annur ke yin galaba a kan shi. Alƙawari ya ɗauka wa kan shi kafin ƙarshen tafiyar nan sai ya ga bayan Annur. Miƙewa ya yi tare da bangaje Annur ya shige ɗakin tare da ƙoƙarin rufe ƙofa ba tare da Annur ya shigo ba. Me kake nufi? Asad ya faɗa tare da ture John ya jawo Annur cikin ɗakin. Mamaki ya kama sauran mutanen da ke wurin ganin yadda John ke son hallaka Annur bayan yanzu shi ne ya ceci rayuwar shi. Ba dan shi ba da tuni John sai dai a kira shi da horo yanzu. Kirjin Asad Annur ya dafa tare da tura shi baya, ganin zai biye wa John su tayar da rigima. Da ka bar shi na fara ɗauke rayuwar shi kafin in gangaro kan taka. Ba a ja da ni, ba a yi mini gardama, sannan ba na mantuwa kuma ba ni da haƙuri. Kashe mutum a wurina ba wani abu ba ne. Cike da baƙin cikin hana shi ta kama John burki ya nemi wata kujera da ke cikin ɗakin ya zauna tare da dafe kanshi. Babban ɗaki ne wanda kallo ɗaya za ka yi mishi ka gane ɗakin marasa lafiya ne, duba da yadda ɗakin ke cike da kayan aiki gami da katifu. Wutar ɗakin farfari take, don haka sam hankalinsu bai kwanta da zama cikin ɗakin ba. Kwantar da Muniba aka yi tare da shafa mata ruwa a fuska. Ku faɗa mini wannan ɓangare jikina horon nan suka ciza, yanzu in sa a yanke shi. Ba na so in mutu, don Allah ku faɗa mini. Duk da ɓacin ran da suke ciki ba su san sa inda dariya ta kubuce musu ba. Ba sai kin wahala wurin yanke kafa ba, tuni mun datse miki kafa ɗaya inda suka cije ki. Cewar Aswad tana gumtse dariyarta.
Kalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wayyo, kada ku ce mini na zama gurguwa, shikenan na zama gurguwa. Wayyo kafata, wayyo uwata da ubana, shikenan na san mu ne kafi karfi na, ba za ka taba auren gurguwa ba. Cikin ku wannan mara darajar ne yanke mini kafa, wayyo Allah nawa. Ta cika da ihu tana kokarin durwa daga saman gadon. Ki nutsu mana, ina hankalinki ya tafi? Kafarki tana nan fa, kawai firgita ce da kika yi kika sume. Shine dalilin da bai san me ke faruwa ba. In kina biye ma Aswad sai ta haukata ki. Cewar Munif yana karan nuna mata kafar tana nan. Muzurai ta hawi tare da jefawa Aswad fulo. Dariya suka sa duka banda Annur da ya murmushi kawai. Yanzu kam kin koma Muniba tsangal ko kuma dai gurguwa za mu ce kawai. Aswad ta karasa maganar cikin wasa. Sa gafa wata kofa nan. Ina ga hanya ce da za ta sada mu da ɗaya daga cikin gidajen da ke cikin asibitin nan. Cewar sojan ɗazu da horo ya ciza. Umarni John ya bada da balle kofar. Tabbas hanya ce mai kama da windo domin mutum biyu ba zai iya wucewa ba sai dai mutum ɗaya. Su Muniba aka fara fiddawa kafin sauran su masu fice. Kofar gidan suka balle tare da sababin dugunsu suka kutsa kai. Babu kowa, babu kuma alamun za su samu mutum ciki. Tun bayan shigowarsu Annur ya lura da wani sako kamar mutum a wurin. Gadan ya tunkari wurin ba tare da tsoro ko fargaba ba. Karkashin wasu kwalaye ya fusgota, tsalle ta yi da nufin daɓa mu shukar da ke hannunta. Hannun ya rike gam tare da jefar da ita gefe ɗaya. Ihun da ta yi ne ya jawo hankalinsu John suka yi wurin. Lara, baki ɗayan sojojin suka furta cike da matuƙar mamaki. Zafin bugun da ta ji ne ya hana ta tashi, face turo baki da take tana dafe bayanta. Lara kenan, haɗaɗɗiya kuma zafaffa kyakkyawa, tsayawa faɗar kyawunta ma ɓata lokaci ne. Tacciya mara ɗa'a ko a cikin kiristocin shahararriyar karuwar da ba kowa take kulawa ba, ko da kuɗinka wuyar gani gare ta. Manyan ƙasar ne kaɗai abokan harkarta. Ko yanzu abin da ya kawo ta asibitin nan wurin likitan da ya ƙirƙiri wannan ƙwaya aka kawo ta, tsautsayi ya sa aka kwashe su ita aka manta da ita. Wata kafurar riga ce jikinta iyakar ta cibi, rabin jikinta duka waje. Sai wani figaggen skirt da ko gwiwa bai kawo ba. Gashin kanta wani irin gyara aka yi mishi tamkar shekaru ungulu. Gashi nan tsetse, kallo ɗaya za ka yi mata ka shaida wannan ko cikin marasa ɗa'a ta ciri tuta. Tare da ita John ya yi cike da zumuɗi domin ya daɗe yana ɗana mata tarko tana zillewa. Yanzu kam ya san ta zo hannu. Waye wannan da har yake da zarrar jefar da ni? Ta faɗa cike da takama. Ni ne na. Ta jiyo murya da lokaci ɗaya ta ji ta tafi da imaninta. Tunda ta fara kallon shi wata zababbiyar ƙaunar shi ta ƙarshe a zuciyarta. Annur ta ji ya tafi da imaninta. Tabbas ko da za ta rasa rayuwarta sai ta mallaki wannan gaidin. Cike da taku na ɗaukar hankali, kalar na waɗanda suka yi digiri cikin harkar bariki ta ƙaraso gaban shi. Tabbas zan yi maka tukuici mafi tsananin daraja. Komai zan iya bayarwa gare ka domin ka ceci rayuwata. Gaggauta faɗa mini abin da kake bukata, ko da rayuwata ce zan iya mallaka maka ita. Ta karasa maganar tare da shafo kwantaccen sajen da ke fuskar Annur. Kashedi na farko ko kuma in ce gargaɗi shine kada wannan ƙazamin hannun naki ya sake kuskuren taɓa jikina domin addinin mu yayi hani. Annur ya karasa maganar tare da ture ta gefe. Maimakon ta ji haushi murmushi ta yi tare da bin shi da kallo cike da su da kuma ƙauna. Tamkar ya haɗe zuciya tsabar bakin ciki haka ya rinka ji a cikin ran shi. Why? Me yasa komai shi ke nasara? Yanzu ma shi ya samu Lara? Yarinyar da ganinta kaɗai za ka iya shekara da shekaru kana neman ta, amma shi yau kaɗai ya same ta har ta furta mishi kalmar so? Annur, ni zan zama ajalinka, Johnny ya faɗa cikin zuciyar shi. Sanin halin Annur ya sa Aswad gumtse dariyar da ke shirin kubce musu. Ganin yau Annur ya yi budurwa kuma Kirista ga shi da ganin ta 'yar duniya ce. Ganin faffaɗan ɗakin ne ya sa su ya da zangwana kafin kuma gari ya waye. Matan suka kwanta bayan gabatar da sallolin da ake bin su. Annur kuwa kasa kwanciya ya yi sakamakon Lara
da ta shige cikinsu duk da korar karen da ya yi mata an manta ki tafiya. Ganin wannan al'amari ya sa John cin alwashin kashe Annur a cikin daren nan. Babban kuskuren da suka tafka shine sun manta da kofar shigowa gidan a karye suka barta. Hasken nefa ne ya gauraya cikin katafaren ɗakin da kowa ke kwance. Kashe wutar Annur yayi tare da yin addu'a ya kwanta. Bacci na fara ɗibar su, John ya zaro kaifaffiyar wukar shi tare da tunkarar inda Annur yake. Kallon shi yayi tare da yin murmushi da shi kaɗai ya san ma'anar shi. Daga ta yi da nufin daɓa ma Annur ita a ƙawan zuciya. Kururuwar wani soja ta karaɗe ilahirin ɗakin, sauran sojoji da kuma su Lara a firgice kowa ya farka. Kafin su ankara sun sake jiyo kururuwa wacce ta fi waccan firgitarwa. Kafin su ankare tuni ɗakin ya gauraye da iface-iface. Yunkurin tashi Annur yayi sai dai kafin ya kai ga aikata haka tuni Lara ta dabaibaye shi tana kurma ihu. Takaici haɗi da tsananin bakin ciki ya sa shi kasa ɓamɓare ta domin ba rukon wasa ta yi mishi ba. Help me Annur, my Annur help me, cewar Lara tana ƙara shigewa jikin shi. Muni ba kuwa cikin bacci ta mafarki horo ya cizar mata a gara, sai kuma gashi ta farka ta ci karo da cincirin don horaye da suka cika ɗakin suna tafkata asa. Aswad da ke ƙoƙarin miƙewa ta kama gamta rike tare da karanto duk wata addu'a da ta haddace. Bindigun da ke hannunsu suka ɗauka tare da fara harbin duk wani horo da ya nasarar shigowa ɗakin. Wuri ya kace mai da kururuwa domin yau tamkar horon haushin jiya ne suka huce a kansu. Kana cikin harbin su za ka ci sun sura kafarka, sun ja sun yayyame ka suna tsotse jininka. Sun yi nasarar hallaka da yawa daga cikin sojojin da ke wurin, jini kuwa tamkar an yanka dabbobi. Hankalin John ya yi masifar tashi ganin yadda ake mishi barna, adadin sojojin shi na macewa nan fa ya ƙara ƙaimi wurin kashe duk wani horo da ya tar gaban shi. Ganin hankalin kowa baya wurin shi ya sa shi auna Annur da bindiga, sai dai abin da ya ba shi mamaki bullet ɗin bai same shi ba face wani horo da ya tarmatsa makai. Cike da jin haushi ya sake kai mishi wani harin nan ma a banza. Cike da ƙwarewa da shi kanshi bai san yana da ita ba, ya yi nasarar kulle ƙofar ɗakin domin kada na waje su yi nasarar shigowa ciki. Ɗakin ya yi kace-kace da gawawwaki gami da jini. Binsa Annur ya ringa yi da kallo cike da jimamin rashin wasu daga cikin abokan tafiyarsu. Allah mai yadda ya so yanzu fa suke tare da waɗannan mutane, ashe wa'adinsu ne ya gabato, gashi yanzu babu su sun amsa kiran Ubangiji. A nan za mu kwana, domin dare ne ba mu san da me za mu haɗu ba idan muka fita. Kowa ya gyara makwancin shi, gobe za mu ci gaba da tafiya. John ya faɗa cikin kakkausar murya. To mai sauraro saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata. Ku tura da mu shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum. Nishaɗin kowa shirin yau da gobe. Nishaɗin kowa tashar al'umma.